tunani kafin ka faɗe ta ko da baka yi tunani ba kafin ka faɗe ta ma yalfizu min qawli ba yadda za a yi dan adam ya furta zance kowane iri illa ladaihi raqibun atid ba malaiku sun yi masa kididdiga dan haka ubangiji ta'ala ya umarce mu da yin adalci a cikin zance idan za ku faɗi zance ku faɗi zance na adalci shine zance wanda yake na daidai zance wanda yake na gaskiya babu ƙarya a cikin sa ya yan uwa musulmi yana daga cikin nau'ika na zantuka da ya kamata mu kiyaye mu ne santar da kawunan mu gaban mu tabbatar harshen mu baya furta faɗin zance bisa ga jahilci game da ubangiji wanda qulu ala allahi ma la ka faɗi magana game da ubangiji bisa ga jahilci munin sa yafi munin shirka munin sa yafi munin dukkan wata kaba'ira da ka sani fatawa bisa ga jahil shar'anta wani abu kace abu kaza halal ne baka da dalili ko kace haram ne baka da dalili dukkan wata bid'a da mutum zai kago dukkan wani halacci ko haram wanda ba da madogara a shar'ance baka da qur'ani ko hadisi da ya tabbatar maka da shi haka ya kamata mu kiyaye harsunan izgili da addini wargi da addini ko kokarin cin gyaran Allah ko cin gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi munin zance da haka ya kamata mu kiyaye harsunan ka ambaci dan uwanka da abin da baya so ko da ko laifin sa jifan juna da sunan banza ka faɗa dan uwanka zance shi yana tsammanin gaskiya kake faɗa kai kuma ashe ƙarya kake masa wannan ya ishi mutum kayan laifi a ranar tashin kiyama cutar da mu ne da dukkan wata kalma faɗin zance wanda ba mu san ma'anarsa ba kawai mun ji ana yayin wata kalma mu ma mu faɗa ba tare da mun san me wannan ma'ana ta kunsa ba ba tare da mun san sakamakon da zai biyo baya in mun faɗi wannan kalma ba kar ka ce na shaida alhalin baka na kar ka faɗi kowane irin abu sai kana da ilimi akan sa wannan haramun ne cikin addinin musulunci dukkan sa abin tambaya ne akan sa ranar tashin kiyama da haka ya kamata mu kiyaye harsunan mu